nan ma kai karatu da kaɗan dai a ayyukan da kayo mun musaltu dan dai jama'a su san kai ne ka ingantu an san ka da taimako ka dauka tun baya dan dangi ne kai bayan ma kai karatu ka gina ajujuwa ai karatu ka kai yara su karatu ka taimakawa marayu ka taimakawa mata ka taimakawa matasa bayan kai wannan sannan ka taimakawa masarautu wani zan abu shaki dama kai ne ka so masu sammu kuma ma ko fatin kai ne kan dace kai ke rike mu jama'a sun yaba ma yara sun yaba ma manya sun yaba ka tsofaffi na yaba ma tarihin kaɗan kaɗan mun ba masu nema saura sai na garba mai sanka